A Najeriya me yasa masu digiri ba sa samun aiki? Laifin gwamnati ne ko kuma laifin su masu digiri ne? Laifin masu digiri ne. A'a, laifin gwamnati ne. Laifin masu digiri ne. Laifin gwamnati ne, ta yaya aka iya zama laifin masu digiri? Abin da ya sa na ce laifin masu digiri ne, akwai dalilai kamar guda 2 zuwa 3 ko 4 ma da zan iya badawa. So, na farko za ka ga kai as a degree holder ka gama makaranta, yawancinsu ba su iya skills ba. Idan ka ce sai ka dogara da dole sai gwamnati ta baka aiki, daga nan ne za ka faɗo. Yanzu maganar aiki muke yi, ba maganar aikin gwamnati ba. Aikin gwamnati daban, shi ma aiki personal aiki daban, dukansu kuma ayyuka ne. So ba sa koyan skills. Da yawan masu digiri sun yi relying ne da wannan takardar digirin da ita za su samu aiki, wanda kuma shine kuskure na farko da za ka fara yi idan kai digiri ka ce ba za ka koyi wani skills ba. Amma first and foremost abin da yasa na ce maka laifin gwamnati ne, su kansu gwamnatin suna da karancin wuraren aiki. Ai ba dole sai shi. Akwai karancin wuraren aiki, zaka ga a duk shekara jami'o'i suna fitar da dubban student, amma kuma wuraren aiki yayi kaɗan. So ai abin da zaki kalla shi ne, ai shi wurin aiki ai ba wai sai gwamnati ba. A yanzu da nake gaya miki commercial sectors, zaki ga da yawa. Akwai wani flyer ma da na gani wata rana, za a yi hiring wasu mutane, abinda ma suka sa kawai no qualification is needed, only skills ɗinka suke bukata. Ba ruwansu da HN ɗinka, digirin ka da kawai skills ɗinka suke bukata. Idan aka koma baya wurin da kake cewa ba su da skills, ai shi kanshi gwamnati yana da hannu a wannan. Dalilin da yasa na ce haka, yawanci curriculum baya dacewa da aiki. Yawan theory ake a makarantu, amma kuma babu yawan su internships da sauransu. Kaga mutum kamar yanzu an ce maka ɗalibin computer science, zaka ga zai iya yin exam ya ci jarabawa wanda yake theory ne, amma when it comes to practical bai taɓa yin internship mai kwari wanda za a ce yau ya koyi aiki, babu dai hands on experience kwata-kwata. So yanzu da kike wannan maganan, ni kaina da ke gani victim. Saboda ni graduate ne, na karanci mechanical engineering, da yawa ɗauka suke computer na karanta, kuma ba haka bane. Wannan wani personal skills ne na je na yi, kin ga bai ma da alaka da digirin da na yi kenan. Abinda nake son ki gane, abinda ake yi a Najeriya wai a makaranta kwata-kwata ya bambanta da abinda idan ka fito waje zaka gani. So su kuma mafi yawancin graduate ɗinmu abinda yasa zaki ga suke fadawa wani yanayi na rashin aiki da wa. Yau ko education na karanta, kamata a ce ko kafinta ne na je na iya kuma in ƙwarewa ake bukata. Kin gane ko? In dai har kana da wani skills, ka manta da kai digiri. Idan Allah ya kaddara akwai ranar da digirin nan za ka. Baka tunanin yadda ake including topics subjects kamar su maths, English da